الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga dake nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 17 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan uku miladiya ta 2026 a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul nur, wanda ba mu gushe ba a cikin aya ta 20. Insha Allah za mu kammala tafsirin aya ta 20 sannan mu shiga aya ta 21 bi iznillah. Kafanu shiga karatu, muna maraba da baƙinmu da suka zo daga Kano, barista Hafiz Sufyan tare da Hassan da Husaini Katsina, wanda muke tare da su a yanzu. Muna musu maraba da zuwa, muna kuma fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya wannan tattaki da suka yi mai nisa cikin mizanin ayyukansu. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan zumunci, kuma yadda suka zo lafiya ubangiji ya mai da su gida lafiya. Muna godiya. 21 ko? 21 ko? Za mu 21 zuwa 22 insha Allah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi' khutuwati shaitani, wanda duk ya bi hanyoyin shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i, to lalle shi shaitan yana umarni ne da mummunan aiki, wal munkari da abin kyama. ولولا فضل الله عليكم ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته بعد من فللر الله da rahamarsa a kare ku ba
ma zaka minkum min ahadin abada, da babu ɗaya daga cikinku da zai tsarkaka har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah ne yake tsarkake wanda ya ga dama. Allahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Je mun fara tafsirin wannan aya da muka yi tafsirin gabatta ta farko da Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalin mu'minai akan cewa kada su kuskura su bin hanyoyin shedan. Da je muka yi bayanin wasu daga cikin hanyoyin shedan. Hanyoyin shedan suna da yawa, dukkan wani abin da zai kasance saban Allah ne to hanyar shedan ne. Dukkan wani abin da zai kasance in biyayya ne ga umarnin Allah to hanyar shedan ne. Saboda haka duk wani saban Allah yana samu asali daga shedan. Da jiya mun yi bayanin wannan, kuma Allah ya faɗa mana hadarin shedan game da rayuwarmu. Rayuwar ɗan adam ba ta da wani babban hadari da ya kai shedan. Duk wani abin da ka gani yana faruwa na rashin kyautawa, na rashin mutunci, na rashin tsoron Allah, to tushensa daga shedan ne. Shi yake ingiza mutane domin su auka cikin wannan, ya samu abokan zama a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Allah sai ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, kuma ba dan falalar Allah gare ku ba, ba dan rahamarsa gare ku ba, ma zaka minkum min ahadin abada, babu ɗaya daga cikin ku da zai tsarkaka har abada. Babu wani da zai tsarkaka daga saban Allah, da zai tsarkaka daga bin hanyar shedan. Babu wanda zai samu shiriya sai da rahamar Allah da falalarsa. Rahamar Allah da falalarsa ita ce ta sa wasu daga cikin bayansa suka zama shiryayyu, waɗanda kuma suka yi masa laifi da rahamar Allah ne da falalarsa za su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala su yi masa biyayya. Wannan shine tsarkin da za su samu, tsarki na zuciya. To ubangiji subhanahu wata'ala shi yake bawa wannan tsarkin na zuciya. Duk wani abin da ka gani na alkhairi tare da kai, to ka yarda cewa daga Allah yake. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'imar da take tattare da kai bawa, ka yarda cewa daga Allah ne. Ba dabararka ba, ba iyawarka ba, ba ƙwarewarka ba, ba sanayyarka ba, ba wani abu naka ba. Allah ne ya ga dama ya yi maka wannan. Ya ga dama zai iya kwacewa, in ya ga dama zai iya ba wani, in ya ga dama kuma zai iya baka ya ƙara maka. Don haka duk falalarsa ce. Saboda haka kullu khairin yasduru min al-'abdi, kullu khairin min al-'abdi fa masdaruhu min Allah. Duk wani alkhairi da ka sani, shi yasa a gurare daban-daban Allah subhanahu wataala yake danganta aikin tsarkake zuciya zuwa ga kansa. Lam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha. Allah ce baka ga waɗanda suke tsarkake su ba, suke tsarkake kawunan su, suna cewa su ne ƴaƴan Allah kuma su Allah yake so. Su ne Yahudawa, cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u wa yuzakki man yasha. Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama. Allah ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku rika tsarkake kawunan ku. Allah shine yafi kowa sanin wanda yafi takawa, wanda yafi masa biyayya. Don haka aikin Allah ne subhanahu fi qulubikum. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya sa muku san imani, ya kuma kawata muku shi a cikin zukatanku. Idan Allah ya ga dama sai cire wannan daga zukatanku. Amma shi yayi muku wannan. Saka duk wani abin da ka gani tare da kai na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ka yadda cewa ubangiji shi yayi maka wannan. Balillahu yuzakki man yasha. Allah shine yake tsarkake wanda ya ga dama. Wannan ta sa ya umarce mu a cikin sallolinmu na farilla da sallolinmu na nafila, a cikin karatun Fatiha, mu rika roƙonsa shiriya, mu rika roƙon shiriya daga wajensa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka shiryar da mu tafarkin nan madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ba waɗanda aka yi fushi da su ba kuma batattu ba. Shi kadai ne wanda yake ba da shiriya. Shi yasa in aljanna lokacin da suka tsinci kansu a gidan aljanna, suka yi addu'a da suka fara yi shi da alhamdulillahi alladhi hadana li hada
wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya, ba zai yiwu ba mu shirya laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Da haka shiriya tashi ce, a gurinsa ake neman wa sallama, yana yin addu'a, yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka bawa zuciyata taqawarta, ka bata taqawarta, sannan ka tsarkake ta, kai ne fiyayyen wanda ya tsarkake ta, ba dan mun tabbatar da zigadiganka ba. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, saura kiris kaɗan karkata zuwa gare su, saura kiris kaɗan karkata zuwa gare su. To amma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zuciyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa ce, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah wanda yake jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine yake tsarkake bawa daga sabansa, tsarkake bawa daga bin hanyoyin shaidan, da gyara masa zuciya, ya sa masa tsoronsa a cikin zuciyarsa, ya sa masa ganin girmansa, ya sa masa san rahamarsa a cikin zuciyarsa, ya sa masa san ganin girman shari'arsa da dokokinsa a cikin zuciyarsa. Wannan ita ce tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs shine Allah subhanahu wataala ya kinsawa zuciya. Saboda haka dukkan wani abu mai kyau da zuciya za ta kudurce shi, wanda kuma zai yi tasiri akan gaɓoɓi ya bayyana a aikace, to wannan shine ake kira tazkiyatun nafs, shine tsarkakan zuciya. Zuciya idan ta gyaru, to duka gaɓoɓi za su gyaru, su ba wa zukata tsarki ta hanyar ilmantar da su da sanar da mutane Allah. Saboda haka babu wanda zai iya samarwa da zuciyar bawa tsarki sai ta hanyar da annabawa suka zo da ita. Babu wani abin da za yi zuciyarka ta tsarkaka sai ka bi abin da annabawa suka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya zo da mafi cikar abin da zai tsarkake zuciya. Duka annabawa sun zo da abin da zai tsarkake zuciya, amma annabi sallallahu alaihi wa sallama shine wanda ya zo da mafi cikar abin da zai tsarkake zuciya. Shi yasa ya ce, inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Bu'ithtu, an aiko ni, li utammima, dan in cika shi makarimal akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da yake cikakke ne. Shi yasa duka wanda zai rungume abin da annabi ya zo da shi na koyarwarsa, to dole ne zuciyarsa za ta tsarkaka. wa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Shin kana buƙatar ka tsarkaka? Wato abinda annabi yake yi wa mutane tayi da shi. Shin kana buƙatar ka tsarkaka in shiryar da kai zuwa ga ubangijinka ka samu tsoronsa? Shine to ka bi abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk wata hanya da zaka bi ka samu tazkiya ba ta hanyar annabi ba, to ba za ka ba ta tazkiya ba. In ba ka samu tsarkin zuciya ba ta bin wasu hanyoyi wanda ba annabi ne ya zo da su ba. In kana son ka samu tazkiya cikakkiya wacce take ta haƙiƙa, to ka rungumi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na karantarwarsa da koyarwarsa. Wannan shine babban abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Yana cikin jigon aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine tazkiyatun nufus. Tun daga lokacin da annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il suka yi addu'a, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba, suka roki Allah da ya aiko wa al'umma ta Larabawa, ya aiko musu da wani manzo daga cikinsu, daga jinsinsu, wanda zai rika karanta musu ayoyin Allah, sannan yana koyar da su littafi, yana koyar da su sunna, ita ce alhikma, sannan kuma yana tsarkake su. Wanda ita ce falalar da Allah ya yi ma wannan al'umma. Ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada ilimi ya kuma bada tarbiya, ya bada ilimin alqur'ani da sunna tare da tarbiya. laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. هكا الله سبحانه وتعالى يا أيها المؤمنين بيوة يا أيها المؤمنين ببر بيوة yayin da ya aiko da manzo daga cikinsu wanda yake karanta musu ayoyin Allah subhanahu wata'ala sune alqur'ani sannan kuma yake tsarkake su sannan yake sanar da su yake karantar da su littafin Allah yake karantar da su hikima ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama wato hukuncen da alqur'ani ya zo da su. Allah ce wa in kanu lalle su sun tabbata sun kasance gabanin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama lafi dalalin mubin suna cikin bata mabayyani. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haka ubangiji subhanahu wataala a wurare daban-daban alqur'ani ya tabbatar mana da cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine jagoran tazkiya tsarkake zuciya shine jagoran tsarkake zuciya abinda yazo da shi kuma shine zai tsarkake zuciya saboda haka tsarkake zuciya aikin manzannin Allah ne abu ne da aka sallama wa manzannin Allah. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana cewa tazkiyatun nufusiya tafi wahala sama da tsarkake gangan jiki. Tsarkake gangan jikinka yayin da wanda jasa ko wani abu ya same ka cikin sauki zaka yi zuwa ka zuba ruwa a jikinka yi wanka ka wanke dukkan wani abin da ya shafe ka na najasa. Amma ita zuciya tsarkake ta aiki ne mai wahala. Saka ba aikin mutum bane ya iya wa kansa yana buƙatar taimakon Allah subhanahu wataala. Kuma yana so ya tsarkaka to dole ne ya koma ya rungumi koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce shine haƙiƙanin tazkiya ba bid'o'i ba da za a kirkiro da wurdai da wasu azkar na bid'a cikin wani yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba da wata koyarwa da bai zo da ita ba a ce wannan ne zai baka tazkiya zai tsarkake maka zuciya. A'a mu mun yi imanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da abin da zai tsarkake zuciya cikakke baya buƙatar dariƙar wani baya buƙatar wuruddan wani baya buƙatar koyarwar wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da cikakken abin da zai tsarkake wa bawa zuciyarsa. Sannan kuma za ka samu wannan ta hanyar taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala da shiryarwarsa. Bayan ka rungume abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi to kuma kai ta roƙon Allah shiriya kai kadai ba za ka iya wa kanka ba dole kana buƙatar taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadar da kake yi masa shi kadai to ba za ta yi ba sai da tare da taimakon sa shi kadai. Fa'budhu wa tawakkal alayhi. Allah ce ka bauta masa ka dogara da shi dan shine kadai wanda zai iya taimakon ka akan bauta masa. Ba za ka iya zama mai bauta ta haƙiƙa ba sai ka dogara da shi. Rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Alayka tawakkalna gare ka kadai muka dogara wa ilayka anabna kuma zuwa gare ka muke mai da al'amarin mu. Bayar da al'amarin nan ba zai yi ba sai tare da dogaro ga Allah subhanahu wataala sai tare da taimakon sa. Don haka in ka ga Allah subhanahu wataala yayi ka cikin shiryayyu kin tsatsu to ci gaba da yi wa Allah godiya akan haka. Ni'ima ce da ya maka kada wannan ya sa maka wani jiji da kai ka rika jin cewa saboda ka fi kowa sai ya sa Allah ya maka wannan ni'imar. A'a ba dan ka fi kowa ba zabi ne da Allah subhanahu wataala ya ga dama yayi maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa a lokacin yakin Khandaq suke rera wannan rajizin suke cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. سكن رينا وأنا بيتوشن سنة شوى اللهم لولا أنت ما اهتدينا يا الله بعدن تيمكن كبا دا بزام شريا با ولا تصدقنا ولا صلينا دا بزام صدقة با بزام يصلى با saboda haka taimakon ka ne yasa muka zamo shiryayyu muka zamo masu sallah masu sadaka. Fa anzilan sakinatan alaina ya Allah ka saukar mana da nutsuwa wa thabbitil aqdama illa qaina
tabbatar da digadiganmu yayin da muka haɗu muka kwabza da abokan gabanmu. Innal ula qad bagaw alaina, waɗannan mutane kafirai sun zalunce mu. Wa in aradu fitnatan abaina, duk sanda suka so mu yi fitina, wato shine shirka ga Allah subhanahu wataala, duk sanda suka nemi sai mun yi shirka abaina, ko kuma za mu ce minki ba za mu yi ba. Don haka wannan ita ce taskiya da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallam yayi. Kaga dama ka kirawo ta tarbiya ta zuciya, tarbiya ta gabobi. Haka tarbiya ba karamin jigo bace da ta ginin al'umma. Duka al'ummar da ta rasa tarbiya, to wani al'ummar ta rasa kanta. Babu wata al'ummar da ta ci gaba ba tare da tarbiya ba. Duk wata al'umma da za ta ci gaba ta zama al'umma wacce take rayuwa cikin nutsuwa, take rayuwa cikin sanin ya kamata, cikin taimakon juna, to sai ta kasance al'umma ce mai tarbiya. Ala innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahab. Kaga al'umma to dabi'u ne, halayya ne na kwarai, sune al'umma. Duk sanda aka rasa halayya na kwarai, to an rasa wannan al'umma. Lasta bi'amirin bunyana qaumin idza akhlaquhum kanat kharaba. Shi ba za ka taba gina wata al'umma ba idan ya zanto al'ummar nan ba ta da tarbiya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da a yau muke kuka da rashinsa ko da ƙarancinsa a cikin al'ummar. Al'ummar da take ita ce aka gina addininta akan tarbiya. Annabinta ya zanto shi ne ya zo don ya cike duk wani gurbi na makarimul akhlaq. Annabinta wanda yake cewa akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqan, mu'minan da suka fi kamala a cikin imaninsu sune wanda suke da kyawawan ɗabi'u, suka fi kowa kyawawan ɗabi'u, su suka fi kowa kamala. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban ga abin da yafi shigar da mutane aljanna ba kamar taqwa da husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar halayya, kyakkyawar tarbiya. A yau an waye gari al'ummarmu tana fama da ƙarancin wato tarbiya a cikinta. Ana karatu amma kuma babu tarbiya, wanda kuma haɗa su Allah ya guri guda. Yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Yana ba su tarbiya, yana koyar da su. Da haka karatu idan babu tarbiya ya zama shirme, bai da wani amfani idan har ba zai samar maka da tarbiya ba. Shi yasa muka yarda, muka amince, muka yi imani cewa a kundin tarihi duka tun daga kafuwar duniya babu wata al'umma da ta samu tarbiyyar da sahabban manzo Allah suka samu. Babu ita. Ba a taɓa yin wata al'umma a zamanin wani annabi daga cikin annabawan Allah ba, ko a zamanin wani ɗan rajin kawo gyara a cikin al'umma da aka samu al'umma da ta samu tarbiyya irin wacce sahabban annabi suka samu a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sun samu cikakkiyar tarbiyya da ba a taɓa samun irinta ba. Sun samu tsarkin zuciya. Wannan aikin da Allah ya bashi ya ce ya tsarkake su, wa yuzakkihim da Allah ya ce ya tsarkake su, to annabi ya yi wannan aikin 100%. In akwai sama da haka ma annabi ya yi. Ya tsarkake al'ummarsa, ya ba su tarbiya, kuma ya tafi ya bar su akan wannan tarbiyar. Daga nan su ma suka karantar da waɗanda suka zo bayansu. Shi yasa ya yi musu shaida, ya ce khairun nasi qarni ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم خير الناس الذين بعثت فيهم. Nabi ce biyayyan al'umma sune waɗanda aka aiko ni a cikin su, wanda na taso a cikin su, sune sahabbansa, sune biyayyan al'umma. Allah ya ba su wannan shaidar, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda sun samu cikakkiyar tarbiya daga wajen wanda ya iya karantarwa, wanda ya fi kowa iya bada tarbiya a tarihin ɗan adam. Babu wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama iya tarbiya, haka ya ba su tarbiya. To al'ummar da ta taso a cikin irin wannan gatan da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa tun farko, har aka zo yau a ce kuma ita ce take kuka da rashin tarbiya, rashin sanin ya kamata, rashin girmama juna, rashin daraja kowa ana iya a zage shi. Mun kai wani matakin da babu wani wanda yake da mutuncin da za a daga masa kafa.
ba mai mulki ba, ba mai sarauta ba, ba malami ba, ba attajiri ba. Duk wani wanda ka sani ana iya sa kafa a taka shi, ana iya gaya masa duk maganar da aka gada ba. Haka yau muke rayuwa, kuma so ake a haka a ga ci gaba a ƙasa. Ta ina zai samu? Ba zai samu ba idan har zai kasance na sama na ƙasa ba zai girmama na sama ba, na sama ba zai tausaya na ƙasa ba, to ina za a samu ci gaba? Nabi yana cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Wanda duk bai tausaya wa na ƙasa ba, bai kuma girmama na sama ba, Nabi ya ce to baya tare da mu. Baya tare da mu. Annabi ko ruwa aka kawo in za a sha cewa yake a fara da babba, kabbir. In magana ce, magana wannan in ku zo ku bi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi magana, wanda zai fara buɗe baki zai magana sai ya ce shiru, babba zai fara magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Lokacin Muhayyisa da Huwayisa lokacin da aka kashe dan uwansu, da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za su mai da magana, karamin yayin kura zai fara magana, Annabi ya ce kabbir. Ba kai za ka yi, bari babba yayi magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana nuna darajta babba. Amma yau muna wata rayuwa kowa gani yake ya isa, kuma shi yana ganin yana da yancin albarkacin faɗin bakinsa, kuma shi ba wanda ya isa kaza har ga mutum yana fito yana shi ba wanda ya isa ya hana shi faɗin gaskiya. Ita gaskiya babu girmama babba a cikinta, babu darajta wanda ya girme ka a shekaru, ya girme ka a ilimi, ya girme ka watakila in mai da'awa ne ka ya girme ka a harkar da'awa. Akwai asbaqiyya, duk wanda ya riga ka wani abu na alkhairi to yana gaba da kai, dole ka yi masa itirafi ta yana gaba da kai a wannan, kuma ka bashi wannan darajar. Nabi Sulaiman ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. An ba mu ilimi kafin a bata, kuma babu wata karantarwa ta musulunci da ta zo da wannan. Saboda haka tazkiyatun nufus, a tsarkake zuciya ta zanto Allah, dole su dawo da harkar karantar da tarbiyya gadan-gadan, a haɗa ilimi tare da tarbiyya. Haka ya zo a cikin nassin alqur'ani, yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim, tare da karantarwa tare da tarbiyya. Haka suke tafiya. Amma ka ce kawai karatu zalla, ana zuga yara suna kabarbari suna ihu, in an tashi kuma su zagi mutane, wannan ba ilimi kake ba su ba, lalata su kake yi. A ba su ilimi tare da tarbiyya. In ka zo ka je yadda ake sifanta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nutsuwa ce take cika gurin. Suna sifanta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Malik al-Ash'ari yake faɗa, ce in ka shigo sai ka ce tsuntsaye ne a kawunan, kowa ya sun koyar da kai, an yi shiru ana cin abin da Annabi yake faɗa, kowa yana jin kai yayi wani babban motsi ma wannan tsuntsun da yake kansa ya tashi. Amma yau wajen wasu majalisan sun zama wato kamar wurin da ake wani dandali na shafa, dandali ne na yan tasha, ba za ka iya bambancewa ba. To dole ya zanto akwai sakina, akwai nutsuwa, akwai sanin ya kamata, akwai girmama juna. Wannan duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu, duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan fatu Makka, mahaifin sayyidina Abubakar, Abu Quhafa, lokacin da zai musulunta, aka je aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi, tsoho tukub, kansa gaba ɗaya farin gashi ne kamar fara auduga, kasugama, kamar fara auduga. Abinda Annabi ya buɗi baki ya ce, dan me ba ku bar dattijan nan ba, mu je mu same shi a gida. Musulunta zai, amma saboda shekarunsa, Annabi ya ce me yasa ba ku bar shi a gida ba, mun je mun same shi a gida, za ku ɗauko shi, ku tattago shi, ku zo da shi. Ka duba irin wannan. Akwai wanda ya kai darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya kai matsayinsa, amma ga abin da yake faɗa game da mahaifin sayyidina Abubakar saboda tsufa. Ya ce ya aka yi ba za ku gaya mana ba, mu je mu same shi mu. Annabi ya tashi da kafar sai ya je ya samu babin saboda zai musulunta. Wanda aka ce ga wani babba mai shekaru zai musulunta,
za ta je a kawo shi a ce a tsoho ne, to tsoho ba shi yake san aljanna ba, ni zai ku je ku kashi zai zo bai zaman sa irin wannan ba magana a ce a je a same shi. Saboda haka dole ne sai an haɗa taskiya da karantarwa, wannan ne za a samu ci gaba, shi ne za a samu al'umma da za ta girmama juna ta mutunta juna. Amma yau muna rayuwa a arewan nan ba wanda ya isa, wanda zai faɗi magana ɗauki maganarsa magana ce mai kima mai daraja. Yau kowa so ake aji kuskurensa, a ce yayi ba daidai ba, a fito a keta masa rigar mutunci. Subhanallah. Za a zauna ba a yin kuskure ne, za a zauna ba a yin ba daidai ba, za a zauna ba a sabanin ra'ayi. Amma yau da zarar aka ce wani yayi wani abu ba kai bai maka ba, zaka shiga Facebook, zaka je ka yi clip ka yaga masa wanda da sunan malinta zai hau da sunan malinta da sunan nasiha. Wannan ba daidai bane, ba ci gaban mu bane, baya muka ƙara ci. Ta sunna ba haka ta koyar ba. Sunna ta koyar da ladabi da girmamawa da sanin dattako. Sannan idan ni a matsayin malami zan zo in saka wani babba da ake bashi daraja in saka gaba cikin jama'a ina caccakar sa, ina ke koyawa ƴan ƙasa, ina koya musu cewa wannan ita ce tarbiyya. Su ma ran da nayi ba daidai haka za su zo su ma caccake ni, nayi magana ce je ba ka caccaki baba ba. A dinga duba wannan tasirin samana. A zo cikin jama'a ana caccakar wani akan cewa wai ba daidai ba. Dan shi ma'asumi ne, in kana da gyara ka same shi kai masa gyara, ko ka isar da gyaran ka ta hanyar wani, in kai ba ka isar da gyaran. Amma ba ka zo kana magana a kansa, duk duniya ta san a kansa kake magana ba me kake so ka zubar da mutuncinsa a gaban masoyansa, ka zubar da mutuncinsa a gaban ɗalibansa, kuma ka koya ma ɗalibanka kai ma cewa kowa ma ana iya masa haka, ai faɗa gaskiya ce. Wannan ba faɗa gaskiya ba ce, wannan lalata gaskiya ce. Kuma babu wanda za ka yi ma irin wannan caccaka a kan mimbari kuma ka sa ran cewa wai zai ɗauka ya ce na ji na gode na yadda. Ba ka ɗauko hanyar da zai yarda ba. So dole sai mun haɗa ilmantarwa tare da taskiya. Wannan abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa dole ne a tafi a kansa in ana so a ga gyara. Sannan mu haɗa da addu'a, Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana zukata, da zanto abin da za mu yi da shi ba dan neman yardar wani ba dan a birge wasu ba, a mun yi dan Allah subhanahu wataala. Allah ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Allah subhanahu wataala yana jin maganganun mu gaba daya, abinda muke faɗa da mai kyau da mara kyau, Allah yana sane da su, yana sane da ayyukan mu duka, masu kyau da marasa kyau, yana sane da abin da yake cikin zukatan mu ko ba mu furta su ba. Allah ya san abin da muka kudurce na niyya, mai kyau ne ko mara kyau. Duka waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala ya kewaye su da ilimi, kuma ubangiji zai kididdige mana su, kuma zai mana sakayya akan su. Sannan Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, kada masu hali da yalwa, masu hali da wadata daga cikinku su yi rantsuwa akan cewa an yi uto ulil qurba, akan cewa ba za su ba da abin hannunsu ba ga makusanta, wal masakina da miskinai, wal muhajirina fi sabilillahi da masu yin hijira dan Allah, wal ya'fu wal yasfahu, su yi afwa kuma su yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ashe yanzu ba ku san Allah ya gafarta muku? Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya sababin saukarta kamar da muka karanta a baya, za mu sake karantawa, wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha, a cikin labarin qissatul ifki, kissar kage da aka yi mata, take cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, har zuwa fadar Allah subhanahu wataala, har zuwa ayoyi 10 na ƙarshe da muka karanta.
sai kuma take cewa fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala bara'ati innal ladhina ja'u bil ifki al-ashara ayat kullaha fi bara'ati, ayoyi 10 duka Allah ya saukar da su wajen wanke ni. To Abubakar as-Siddiq mahaifinta kenan, wa kana yunfiqu ala Mistah li qarabatihi minhu, yana ciyar da Mistah ibn Uthatha saboda kusancin da yake da shi wato dan mahaifiyarsa yar khala sayyidina Abubakar ce, ummu Mistah bintu khalati Abi Bakr ce, yar khalar Abubakar ce, dai ina annabi idan sayyidina Abubakar ce. Saboda haka kaga yana da kusanci da sayyidina Abubakar, duk da cewa kusanci ne na nesa ta hanyar mahaifiyarsa. To shi yake daukar dawainiyar cinsa da shansa da na iyalansa, shi yake wahala da shi. To da wannan abu ya faru sai ya kasance ɗanta Mistahu, shi wannan da ake daukar nauyinsa da iyalansa, yana cikin waɗanda suka rika yada wannan magana ta ƙarya. To bayan Allah subhanahu wataala ya wanke da Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai sayyidina Abubakar ya rantsuwa, yace wallahi la unfiqu ala Mistahin shay'an abadan ba'da alladhi qala li Aisha. Na rantsi da Allah bazan sake ciyar da Mistahu wani abu ba, bazan ciyar da shi komai daga dukiyata ba bayan abin da ya faɗa ga Aisha radiyallahu anha. Ran take sai Allah ya saukar da wannan ayar, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba. Kada masu hali da wadata daga cikin ku su yi rantsuwar ba za su ba da abin hannunsu ba ga makusanta. Allah ya dakatar da wannan rantsuwar da sayyidina Abubakar yayi, ce ya koma ya ci gaba da bashi. Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum, kada masu falala daga cikin ku da wadata, masu falala da wadata a cikin arziki, kada su yi rantsuwa. Al-fadlu anan malamai suka ce zai dauki ma'ana biyu, zai dauki ma'anar al-fadlu fi din, wato waɗanda suke da falala ta addini, suke da daraja a addinance. Zai iya ɗaukar ma'ana alfadlu fil mal, wanda suke da wato rarar dukiya, suna da abin da suke na buƙatar su, kuma abin da suke da shi yayi rara, duk zai iya ɗauka. Amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa anan ana nufin alfadlu fid din, rara wato wanda suke da falala da daraja a addini, mutanen da suke da daraja a addini kamar irin shi sayyidina Abubakar din. Sun ce wannan shine abin da ayat take nufi, saboda an ce wasi'ati, an yi atafin wannan akan as-si'a. As-si'a dan tana nufi as-si'a fi rizq, saboda haka atafi ne akai akan atafin yana nuna mughayara tsakanin lafazan guda biyu. A dauki ma'ana al-fadl akan al-fadlu fi ad-din, was-si'a as-si'atu fi rizq, wanda Allah ya sa suke da daraja a addini sannan kuma suke da yalwa ta arziki. Malamai sun yi ijma'i akan cewa ulul fadli anan ana nufin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ana nufin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine ulul fadli anan, shine farkon wanda zai shiga cikin wannan lafazin. Malamai sun yi ijma'i, malaman tafsiri sun yi ijma'i akan haka. Al-Wahidi da Ar-Razi dukkan suna cikin wanda suka hikaito da ijma'in malamai akan wannan. Wato waɗannan da Allah ya ba su daraja, ya ba su yalwa ta dukiya, kada su yi rantsuwa akan cewa an yi utu, ai Allah ya utu ulil fadli, akan ba za su bayar da abin hannunsu ba, ulil qurba, ga waɗanda suke makusanta, su ba su taimaka musu, ko su ba su sadaka, ko su ba su abin da za su rayu da shi. Kada su yi wannan, su rantse da Allah akan ba za su yi ba. kamar yadda Allah ce wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Ce kada ku sanya Allah a matsayin kariya ga rantsoyinku dan su hana ku aikin alkhairi ko aikin taqwa ko aikin sulhu tsakanin mutane. Kada ku yi amfani da rantsuwa akan ku kiyin wani aiki na alkhairi. Kada ka yarda rantsuwarka ta shiga tsakaninka da aikata alkhairi. Wani abu na alkhairi ka rantsi ka ce wallahi ba zan yi ba, kuma abin da mai kyau ne. Allah ce ka ku yi wannan. Ayi magana ka ce ina riga na rantsi. Ayi magana ce ga abin da baka yi taimaka maka ce ba ku ji ba, ina rantsi. Ce ka ku sa rantsuwa ta zama kariya. Iyayen aikata alkhairi daga an taba ku ce ku kun rantsi. Sunan Allah ya shiga, ce kai kana girmama sunan Allah, saboda haka ba za ka karya rantsuwarka ba. Allah ya ce kada ku yi wannan. Akan me? Akan ba za ku ciyar da
za ku bada abin hannunku ba ga makusanta ulul qurba. Zamu ga an gabatar da ulul qurba makusanta domin abin da duk ka dauka na sadaka na taimako ka bawa makusanci to fa huwa aula bi, ya fi cancanta. Saboda me? Saboda sila ce, sadaka ce wasila. Lokacin da ka bashi sadaka ka bashi, sannan kuma sada zumunci ne. Abu biyu, tsuntsu biyu ne zaka jefa da hoge daya. Yayin da ka taimakawa na kusa da kai wanda yake da alakar nasaba da kai, to ka samu wannan darajar guda biyu. Ka samu daraja ta kai sadaka, ka samu kuma lada na sada zumunci. Nabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda cikin hadisin Sulaiman ibn Amir ad-Dabbi radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki yake cewa as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqa wa 'ala adh-dhirrahmi thintani sadaqatun wa sila. Duk sadakar da ka ba wa mabukaci sadaka kai, in ka dauka ka ba wa na kusa wanda yake da alaka ta zumunci da kai, to abu bi kai sadaka kuma ka samu zumunci. Wannan hadisi ne sahihi, Imam an-Nasa'i, Ibn Majah da Ad-Darimi duk sun fitar da shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda Imam al-Bukhari da Abu Dawud da Nasa'i suka ruwaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Nabi yace khairus sadaqati ma kana an dhahri ghinan wabda biman ta'ul. Fiye sadaka ita ce wacce ka bayar bayan kai ka wadatu, kana da abun ya ishe ka, ba ka dauka kana da bukata, iyalanka suna bukata ka dauka ka je ka bayar. A'a, bayan kai ka samu abin da ya wadace ka, to ka dauka ka bayar, in shi ne yafi. Yace wabda biman ta'ul, ka fara da wanda nauyin ciyar su yake akan ka, sune na kusa din. Haka nan al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisi daga Tariq al-Muharibi radiyallahu anhu, yake cewa mun zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawo minbari yana huduba, muka ganshi ya hawo minbari yana huduba, yana cewa yadul mu'ti al-ulya wabda biman ta'ul ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka thumma adnaka. Nabi yace cewa yadul ulya yadul mu'ti al-ulya, mai bayarwa, hannun mai bayarwa shine a sama, hannun mai bayarwa shine a sama. Sannan ka fara da wanda nauyinsa yake kanka, yake wuyanka, mahaifiyarka, babanka, yar uwarka, dan uwanka, sannan wanda yake makusanci, sannan wanda yake makusanci. Dan cewa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, ce ku bawa makusanta haƙƙin su, sannan ku bawa miskini. Wa bil walidaini ihsanan wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin. Saboda haka makusanta su ne a farko. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna haka. Shi yasa ya ce wa Abu Talha al-Ansari lokacin da zai yi sadaka, zai bada gidan gonansa waƙafi ga talakawa, da yazo ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan Bayruha wani gidan gona ne mai kyau, ruwan cikin sa ma yana da dadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo wucewa yakan shiga ya sha ruwan cikin rijiyar wannan gidan gona saboda daɗin da ruwansa yake da shi. To shi ne abin da ya fi soyuwa a wajen Abu Talha lokacin da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Da ya ji faɗar Allah cewa sai kun ciyar daga abin da kuka fi so ko kuke so, sai ya je ce ya Rasulullahi, dukiyar da na fi so a cikin dukiyar da na mallaka ita ce wannan gidan gonar Bayruha, zan ba da ita sadaka fi sabilillah, to zan ba da ita waƙafi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace inni ara an taj'alaha li aqaribik ko an taj'alaha fil aqrabina, na fi ganin ka yi waƙafinta ga ƴan uwanka makusantanka. Shine Abu Talha yace af'alu ya Rasulullah, zan yi haka. Sannan Abu Talha sai ya raba ta zuwa ga ƴan uwansa da ƴaƴan baffanninsa. Hatta a da'awa na kusa da kai, ƴan uwanka su suka fi cancanta kai musu da'awa, ka jawo su, ka karantar da su abinda Allah ya ce, ka nuna musu idan suna yin abin da ba daidai ba su daina. Na kusan ka su suka fi. Shi yasa Allah cewa Annabi wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargadi danginka mafi kusanci. Shi yasa da'awar Annabi ta fara daga gida, ta fara da kiran danginsa, babbanninsa da ƴaƴansa da ƴaƴan babbanninsa, ya gaya musu abin da Allah ya aiko shi da shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah kamar da ke cikin Majmu'ul Fatawa yayi hujja da wannan akan wujubin an-nafaqa ala dhawil arham sune waɗanda ba za su ci gadon ka ba za su ci bala bi fardin wala bi ta'sib,
ba su da gadanka, ba su da wani kaso ko ba za su ta hanyar asibanci ba. Yace to wannan ayat tana nuna wajabcin idan akwai bukata a tare da su a taimaka musu, ba ganin dama ba. Yayi hujja da wannan kissa ta sayyidina Abubakar da dan uwansa Mistahu, duk da yadda suke ba kusanci ne na kusa ba, amma yana cikin ulul arham tunda nasaba ta hada ta ko ina. Ya haɗu da shi ta wajen mahaifiyarsa. Saboda haka kai muka ga da yayin rantsuwa akan cewa ba zai ci gaba da bashi ba, Allah subhanahu wataala ya ce warware rantsuwarsa, ya hana shi. Ubangiji ya hana shi wannan. Ibn Taymiyyah yake cewa wannan yaqtadi at-tahrim, hani kuma yana nuna haramci. Fa idza lam yajiz al-halaf yajuz al-halaf aw abinna al-halaf ala tarki al-fi'l kana al-fi'l wajiban. Idan rantsuwa bata zama halal ba akan barin wani aiki, to aikin ya zama wajibi. Idan bata halatta maka kai rantsuwa akan ba za ka yi kaza ba, to abinda aka ce ka kai rantsuwa akan ba za ka yi sa ba ya zama wajibi. لأن الحلف على ترك الجائز جائز. domin ya halatta kai rantsuwa cewa ba za ka yi wani abin da yake jaizi ba, abin da bai zama dole ba, dan kai rantsuwa ba za ka yi shi ba laifi kai ba. Amma anan aka ce a'a kai yayi wannan rantsuwar, ya nuna abin da ya rantse a kansa wajibi ne. Allah ya ce wal masakin, kuma ku bayar wa masakin, ku ba wa mabukata. Al miskin shine wanda abin da yake samu ba zai ishe shi ba wai baya samu ba, kwata-kwata yana samu, amma abin da yake samu ba zai ishe shi ba. Inda za a zauna ba a bashi komai ba, to ba zai iya rike kansa ba, ba zai iya rike iyalansa ba. Wannan shine miskini. An kira shi miskini, an samu kalmar miskin ne min as-sukun wa adam al-haraka. Saboda li'anna al-faqra askanahu, saboda talauci ya tsugunar da shi. Saboda haka za ka gan shi ba kazar-kazar, saboda babu wurin, sai dai waccan inuwa yana can, ba yi da abin da zai yi. Shi yasa aka kira shi miskin. Askanahu al-faqr wa askanahu adh-dhill. To saboda haka in ka gan shi cikin mutane ma za ka gan shi shiru, saboda in yayi magana ma ba daukar ta da daraja. In yayi magana ma ko gaskiya ya faɗa ba mai sauraron sa. Wani ma je yake in ya masa sallama kamar ya masa wani abu na a zo a gani, ko sallama ma sai kaga ana goranta masa. To shi yasa ake kiran shi miskin. An ce al-masakin ya kunshi al-fuqara, da al-fuqara da al-masakin suna da cikin kalmomin da idan ijtama'at iftaraqat wa idan iftaraqat ijtama'at. Idan suna tare kowace za ta dau ma'anarta. Inama sadaqatu lil fuqara wal masakin, to fuqara daban al-masakin daban. Amma in aka faɗi ɗaya ba a faɗi ɗaya ba, to ɗaya ta kunshi ɗayar. Yanzu nan da ba fa al-masakin ba faɗi al-fuqara ba, to al-fuqara sun shiga. Amma malamai sun haɗu akan cewa, ko kuma mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa al-faqiru ashaddu hajatan min al-miskin. Faqiri yafi miskini haja, yafi miskini bukata. Miskini watakila yana da aikin yi. Amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahr. Kaga suna da abin jirgin ruwa ma ne da shi, suna aiki da shi a cikin ruwa. Wanda yake mallaki jirgin ruwa, kaga ba haka ce ba da abin yi ba. Suna da jirgin ruwa, amma Allah ya kira su masakin saboda mai watakila abin da suke da shi ba zai rike su ba. Suna da abin da za su yi watakila 70% 80% na bukatarsu, amma 20-30% sai an taimaka musu. To wannan su ne masakin. Amma shi fakiri shine wanda bai mallaki abin da bai kai 60% ba, bai kai 50% ba, wato 45 abin da ya kasa. Wannan shine fakiri. Amma duk sanda aka faɗi fakiri ba a faɗi miskini ba, to miskinin ya shiga ciki. Wanda aka faɗi miskini ba a faɗi fakiri ba, to fakirin ya shiga ciki. Da haka fakiri ashaddu abin nan, wanda yake kayau karab ba da komai, wanda shine fakiri. Shi yasa annabi yake neman tsari daga Allah min al-faqr. Ina cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa adhab al-qabr. Allah, ina neman ka tsare ni daga kafirci da fakiranci da kuma azabar kabari. Annabi yana faɗan wannan fi dubrus salah, kamar yadda yazo a cikin hadisin Abu Bakra
radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam an-Nasa'i ya fitar. Za mu tsaya anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.